Mijin antina. Labarin mijin antina namiji ne jarumi sannan kuma jajirtaccen ɗa namiji ne. Tun a ido ma ba kuma a aikace ba. Za ka gan shi namiji ne jaj dogo wanda idan ya kusanci 'ya mace zai kai mata yadda take so sannan kuma zai jiyar da ita daɗi. Ito kar dai in kai ku da nisa tun a lokacin da yake zuwa gurin yayata, a zuciyata nakan ji cewa ina ma a ce ni yake so ba yayata ba. Duk sanda na gan shi nakan ji wani irin abu haka a jikina. Na rasa wannan abun menene. Ashe saƙonni ne kawai jikina yake aikawa na soyayyan shi da yake raina. Amma duk da haka ina kishi, duk da dai ba ni ya ce yana so ba, ina kishi idan na gan shi tare da yayata. Amma duk da haka rayuwarsu ce ta garawa kuma sannan ina ganin yadda yake nuna wa antina soyayya. Yana son ta ni kuma ina son shi. Amma haka ta Allah ta kasance yayata bayan an kawo leɓensu Allah yi mata rasuwa. Nan fa aka fara maganar raɗe-raɗen cewa a mayar masa da kayansa. A mayar masa da kayansa saboda ita wacce yake so Allah yi mata rasuwa. Can ƙanin mahaifina ya ce to me zai hana tunda akwai ƙanwarta a yi mishi tayi idan yana so to sai in koma madadin antina. Ai kuwa fa nan farin ciki ya turnuƙe ni a zuciya ina jin ɗacin rabuwa da antina amma kuma shi ɗin da nake so idona gabaki ɗaya ya rufe. Ashe Allah ya yi ba rabon antina bane ba rabona ne shi. Nan mahaifinmu ya kira shi ya gaya mishi akan cewa to me zai hana ka koma kan Saudat idan ta yi maka sai a haɗa ku kawai. In ya so a bar shi a lokacin da aka ce za a yi aure ba wai sai an ɗaga ba. Nan fa ya ce dadi duk abin da ka yi daidai ne, duk abin da ka ce daidai ne ni dai babu abin da zan ce maka sai dai in ce maka na gode. Allah ya saka da alkhairi ita kuma Ubangiji Allah ya mata rahama. Nan shi da dad ina suka ce amen aka bar lokacin aure lokacin da ya zo. Ko san dai ba zan nuna mishi irin zumuɗina da zirƙillina akan cewa ina son shi ba har raina. Sai duk da dai ƙoƙarin dannewa da na yi akwai waɗanda sai da suka fahimce ni yadda nake son sa. Amma wannan bai dame ni ba haka yake zuwa jefi da sa'i muna yin fira da shi amma shi fa gani yake kamar ban cika 'ya macen da yake so ba. Antina ta fi ni komai a jiki. Ran da aka zo za a ɗaura mana aure ko kuma in ce kafin nan za a tafi dina. Na yi shiri, na yi shiga mai kyau ta gani ta faɗa. Bayan na gama shiri na kalli kaina a madubi gaskiya na yi kyau sosai, na fitina. Amma kuma da na tuno da yayata zuciyata ta karye. Da tuni yayata ita ce da wannan kwalliyan ba ni ba da tuni yayata. Tun da antina ta rasu ban taɓa ganin zallan soyayya a kan idanuwansa ba sai ranar da aka fito da ni za mu tafi dina. Nan ya dinga kallo na idonsa ya kasa ɗaukewa a kaina. Aukace yarinyar nan Saudat ita ma ta cika haka? Abin dai yana ta mishi yawo a zuciya har na zo dab da shi turare na ya daki hancinsa bai sani ba.
nan abokin shi ya ce haba kadda ka zaƙe da yawa mana mu je moto da Allah mu tafi. Na fa ya kamo hannuna na ji kamar in yi ƙasa, gabaki ɗaya jikina ya yi laushi ba ƙarfi a jikina. To menene wannan kuma? Saboda abu ne baka saba ba, na ji shi gaba ɗaya ya riƙe hannuna, na ji wani saƙo ya zirara cikin jikina. Haka muka shiga moto, ya riƙe hannuna ya ƙi saki, ya tallafo kafaɗana a jikinsa, gabaki ɗaya jikina ya mutu. Jikina ya mutu, ina jikin shi a kwance, na kwantar da kaina akan kafaɗan shi. Haka direban da ya ja mu zuwa wajen dina ya je, kowa ya fita, an fara shirye-shirye da harami. To ni dai ba a bani iso in fito ba, ni da ango na muna cikin moto, yana shaƙar ƙamshin turare na mai daɗi, nima ina shaƙar nashi. Amma kada ku manta har aka zo aka ƙwanƙwasa mana ƙofar moto, amarya ki fito. Jikina ba ƙarfi, gani nake yi kamar ba zan iya ƙarasawa ba. Wannan wani irin saƙo ne? Zallan sha'awan yayana ya kama ni, gabaki ɗaya jikina sai fitar da wani irin ruwa yake. Hakan nan ya ce baby fito mu tafi. Na ji kamar wani irin magana ne da ya yi shi a cikin kunne na, irin na raɗa wanda masoyi zai gaya wa masoyin shi. Haka na fito a hankali, ya riƙe hannuna, muna tafiya har muka isa wurin jinan nan. Shi kawai har lokacin ma mamaki ke wai daman haka nake ko kuma girma da yake mota a gidanmu, saka lufaya ko kuma zumbulalen hijabi. Akan wannan tarbiyyan aka ɗora mu, shi sa komai na jikin mu yake a ɓoye. Su kansu ranar abokanan shi sun sha mamaki, duk ganina da suka yi akwai na Fulani sosai. Ga diri, ga welcome, ga bye bye, komai ya cika. Nan fa harami ya ɗau harami. Shi kanshi ango a ranar da muka koma gida bayan an gama dina, gashi na gaji da dina ta kasance. Abu yana ta yi min yawo a zuciya, yana yi min yanda na ji a lokacin da yayana ya riƙe hannuna. Shi ma ashe gogan naka abin da yake ta ayyanawa a ran shi kenan yake saƙawa, ya kasa bacci. Na ya ɗauki waya ya kira na baby Saudat. Ranar wani abu na ji har cikina, wani abu kamar irin yana mini yawo a cikina. Na ce na'am yayana, shi ma tun na ji ya ƙara yin ƙasa yadda na faɗi magana ta ƙara taɓa mishi jiki. Washe gari aka ɗaura mana aure. Haba zo ka ga yayana ya kasa barin inda aka yi ɗaurin auren kawai saboda kallona da yake yi bayan an gama hotuna da dai sauransu. Nan fa bayan sun tafi ƙara kira na yake, baby na yau fa da wuri za a zo a ɗauki amarya, za mu tura motoci waye da sauransu. Na kwanta mishi nake a sai da daddare ta yake a'a ana yin la'asar za mu kawo motoci ɗaukar amarya. Ko kun shirya ko ba ku shirya ba, a sa miki a mota, haka komai naki yayi ma. Nan fa gabaki ɗaya kunya ta ƙara rufe ni saboda yau abun ba a cewa komai yayana zai aika saƙon shi inda yake so. Shi ma haka abin ya dinga taɓa mishi zuciya. Nan fa aka zo ana ta shirye-shiryen kai amarya ne ko kuka da tunanin ƙanwa yayana da na dinga yi ya dinga faɗo min. So haka aka yi sallama da ni daga gidanmu aka kai ni wayo. Ranar dai kawai ba a cewa komai. Yayana ya ci ni, yayana ta nake yi haba. Dama duk soyayya da kake nuna min ita yau haka soyayya ne wani ko kuwa mugunta ko kwacin zali. Ta yake a'a, ni soyayya ce kawai nake zuba miki. Nan fa gabaki ɗaya na rikice, gabaki ɗaya ya yi abin da yake so. Yayi abin da yake so, magana yake min akwai na cikin sigan soyayya, cikin shagwaba.
ki yi haƙuri dole za ki ji zafi ita wannan soyayyan sai haƙuri waye da yana dai ta yi yana ƙara lallashi na amma saboda idan namijin na da wayo yana so ya kai ƙololuwa inda yake so ka ci mace a hankali ka dinga murza buran ka cikin sai ga soyayya kana shiga cikin ta